zaki iya kashe wa sauranki kuɗi? Shin ke ma kina ɗaya daga cikin matan da suke ganin hidimtawa mazajensu irin ba dole bane ba ko kuma a asara ne? Wannan ma ai jahilci ne ma kawai da rashin tunani da kuma ƙarya. Ƙarya ma take duk wanda ta faɗi wannan abin ka gaya mata ni na ce ƙarya take don uwarta. Zuciyar jama'a. Me illar samari su dinga kashewa 'yan mata kuɗi sannan me ribarsa? Mace da take da hankali take da tunani namiji yazo yana ta kashe miki kuɗi kuma kin san ba auren ki zai ba kuma shi ma ya sani ba auren ki zai ba kai kanka ba sai na gaya maka me abin da yake goyin a ciki ba saboda yanzu son kuɗi gaskiya yanzu muna son kuɗi over ka gane shi yasa muke ta halaka kullum kamar mace wani na farko in baki da wata sana'a ƙwararriya ina kike samun kuɗi wa yake baki kuma iyayen ma suna da kyales sosai akai sai da yanzu iyayenmu idan yarinya ta zo ta yanzu yarinya ta kawo babanta ko babarta wallahi 50,000 30,000 in ta tambaye ta ina ta samu Allah kai ban abin da nake yi